mu sani da cewa ba wata wayewa da ta wuce wayewar addini. Wasu daga cikinku musamman matasa za su ji cewa kai aini na haɗu tunda kaina yana ja, tunda akwai kuɗi a gidanmu, tunda ina da kyau, ina da farin jini. Ba irin waɗannan su ne ba? A wurin mata ta ce tunda ina tashe, ita ce babbar yarinya, shi kuma shine babban yaro. Irin waɗannan abubuwa dukkansu wallahi ina gaya muku ba su ne asalin civilization da wayewa ba. Kana da kuɗi, ka iya turanci, ka iya wane ne, kana da fans da yawa, wallahi ba shi ne ka haɗu ba. Wanda ya haɗu shi ne wanda ya iya addini. Saboda duk haɗuwarka billahi lazim an kwatanta ka da annabi Yusuf kai ba kowa bane. Idan kana ji kai dan wani ne yasa kake ji kana takama, annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya sara wa annabi Yusuf, ya ce babba dan babba dan babba dan babba. Kai haka kake? Sannan idan kana ji cewa ka haɗu in an ganka kana burge mutane, kai ka kai mutumin da manzan Allah ce duk duniya an ba wa mutane rabin kyau, 50% aka raba mana duk duniya, an ɗauki sauran 15 an bashi shi kaɗai. Kai baka taba ganin ɗan adam irin wannan ba, wallahi sai Allah ya sa ka je aljanna ka ga annabi Yusuf. To ka dubi haɗuwa irin ta wannan bawan Allah. Sannan Allah ya bashi ilimi. Rabbi kad ataitani min al-mulki wa 'allamtani. Allah ya ce na yarda ka ban ilimi. Allah ya ce walinu'allimahu min ta'wil al-ahadith. Tun yana dan kankani babansa ya ce masa wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith. Allah zai baka ilimi na musamman, ilimin da ba kowa yake da shi ba. Sannan Allah ya bashi daukaka ta mulki. Shi da kansa ya ce kad ataitani min al-mulk. Sannan Allah ya bashi uwa uba wanda ya gama komi shine an bashi annabta. Yanzu ka taba jin dan adam da ya haɗu da waɗannan abubuwa duka? Wallahi ba a taba yi ba sai akan annabi Yusuf. Amma duk da haka ya kaskantar da kansa, ya gane cewa civilization shine musulunci kawai. Ba karka yadda ka ruɗu yanzu lokacin ka ne da zaka fantama, zaka yi wane ne wata kudu min ba'di qauman salihina. Ba a haka musulunci. Duk wayewa wallahi tana ga wanda ya waye da addini. Karka yadda dan wani bokon ka da bai takara karya ba, dan wani wacecen ka wai sa ka manta da addini, western civilization, su wane kake gani, su wane za su burge ka. Idan kana so ka dauki role model, dauki suratu Yusuf ka karanta, sai annabi Yusuf ya zo maka role model.